mana. DJ B, TMC boy turn dan mama. Yoga. Daga Zuro har Suleja a taɓo ka a sha jinja Arima House aika kai Kano zuwa ta kai Masana sai kallo a taɓo ka a sha kallo Alƙaro basira Arewa to Aljazira Sarki Bokal a gaishe ka Yaya bashi na hango ka Arab ka huta kai Oga Sonic na manta Prince Zango uban tafiya Bangola Mambila Ilela Gombe ga Oga Gwanja na Aminu Oga Gwanja na Aminu Meda wayya da shiga shaka Allah ya kara basira Oga Gwanja na Aminu Meda wayya da shiga shaka Allah ya kara basira. You dey give them kana tafasa su in suka ji wakan ka dole su fara tasu mu je gaba sai ka ja su from BUK har can tasu so blessed dan albarka when you were born an zo barka duk inda ka je sai san barka yan mata yau duk neman ka kauye birni labaran ka ke matsa ku ne nasa zaki na zuma sai ka lasa zama da Gwanja ai ba kusa yan mata duk kulan kwasa wakan oga muka fasa kusa wai Oga Gwanja na Aminu Meda wayya.